A yau za mu koyi syntax a Hausa. Ma'anar syntax shi ne yadda ake tsara jimla a Hausa. Mece ce syntax? Syntax na nufin yadda ake haɗa kalmomi domin samar da cikakkiyar jimla mai ma'ana. A Hausa tana da wannan tsari: akwai yankin suna, sannan kuma akwai yankin bayani. Misalin Ali yana karanta littafi. Kalmar Ali suna ce, yana karanta kuma ana nufinsa da tawagar aikatau. Wato ya ana kiransa lamirin mutum, na ana kiransa lamirin lokaci, karanta kuma ana kiransa aikatau. Sai littafi wanda ya zo ta ƙarshe ana kiransa yankin suna na biyu, wato Ali yana karanta littafi. Wannan shi ne tsarin da ake amfani da shi wajen gina jimla a Hausa a sauƙaƙe. Sadiq, daga ƙarshe zan so ka rubuta min jimla guda ɗaya a comment section, wadda ni kuma zan gaya maka tsarin syntax ɗinta a Hausa. Na gode.